Allah wayannan wayoyin za kai dan uwarka a gidan uwara ka samu wayoyi. Na bani girman Allah ya girman Allah ya take girman Allah ne gida ku yabo. No, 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 no. na ta kake mani. Allah dan annabi ka hakuri oga tunda mun ba ka yanka dan girman Allah ka hakuri oga. Ina rago suke? Wallahi tallahi oga wallahi ban san inda ba. Wallahi ban san. Ka sani kai? Ka sani ku ne nan ƙwarayen unguwan nan. Wallahi oga dan Allah ka hakuri. Ka sani dan girman Allah ka hakuri oga. Dan Allah. Sako dan uwarka. Yalla bai. Sako. Yalla bai asuwa ki zan tsunko yalla bai.